kowa a ƙauyen ya ƙi aurenta. A ƙauyen Kurmin Dawa sunan Zainab ya zama sananne ga kowa, amma ba saboda abin kirki ba. Duk wanda ya ji sunansa yana da abin da zai faɗa, amma yawanci ba a faɗa a fili, suna magana ne a ɓoye, suna kallonta daga nesa, suna guje mata kamar wata jarabawa. Abun mamakin kuwa shine Zainab kyakkyawa ce fiye da yawancin matar da ke ƙauye. Idan ta fito kowa zai lura da ita. Tafiyar ta cike take da kwarjini, murmushinta na iya jawo hankali cikin sauƙi, amma duk da haka babu namijin ɗaya da ya taɓa tsayawa yana son ya aure ta da gaskiya. Ba wai ba ta da masu sha'awar bane, a'a da yawa sun zo amma babu wanda ya jima. Dalili kuwa yana cikin halinta, halin da ba kowa ya gane ba sai wanda ya kusance ta. Zainab ta taso a gida mai cike da hayaniya. Tun tana karama tana kallon yadda mahaifiyarta ke mu'amala da mahaifi. Idan wani abu ya yi mata daidai ba ta magana a hankali, sai kuka, sai zargi, sai fushi, har sai mahaifinta ya miƙa wuya. Wannan abun ya zama kamar wata hanya da ke aiki a koyaushe. Zainab tana zaune a gefe tana kallon, tana koya ba tare da an koya mata kai tsaye ba. A hankali wannan ya zama gaskiya a ranta cewa namiji baya tsayawa har sai an rinjaye sa. Idan ba haka ba, ba zai daraja mace ba. Da wannan tunanin ta girma. Da farko ba a gane komai ba. Zainab tana da ladabi a waje, tana gaisawa, tana dariya, amma duk wanda ya kusance ta sosai zai fara ganin wani abu daban. Saurayi na farko da ya shiga rayuwarta shine Sadiq. Matashi ne mai kirki, mai buri, mai son gaskiya. Daga Zainab ya ji ya samu abin da yake nema. Bai ɗauki wani lokaci ba ya fara kusantar ta. Zainab ta karɓe shi da farko ta nuna masa soyayya da kulawa. Ta ringa kiransa akai-akai, tana tambayar yadda yake, tana masa kalamai masu daɗi da suka sa zuciyarsa narke. Sadiq ya ji kamar ya samu mace ta musamman, amma wannan ba gaskiya ba ce. Bayan wani lokaci Zainab ta fara sauya salo, ta fara yin shiru. Idan ya kira ba ta ɗagawa, idan ya tambaya sai ta bashi amsa mai rauni. Idan kana so na da gaskiya za ka gane me nake so. Tana faɗa masa. Sadiq ya rikice, ya fara tunanin ko shine da matsala. Ya fara ƙoƙarin gyara komai, ko da bai san me ya lalace ba, amma duk yadda ya yi sai ya ga kamar bai isa ba. A nan ne Zainab ta fara samun iko a kansa, ta fara gaya masa cewa abokansa ba su da amfani. Ta ce iyayensa ba su son shi, ta sa shi jin cewa ita kaɗai ce ta fahimce su. A hankali Sadiq ya fara nisanta kansa da kowa, ya rage shi da ita. Amma hakan bai isa ba. Zainab ta fara matsa masa, ta fara nuna masa raini. A wasu lokuta idan ya yi ƙoƙarin yin magana sai ta ɓata rai ko ta fashe da kuka har ya ji laifi, har ya kai ga ya fara jin tsoron ɓata mata rai. Wata rana Sadiq ya zo gidan ba tare da sanarwa ba, ya same ta a tsakiyar gida tana magana da wani saurayi. Suna dariya cikin nishaɗi. Zuciyarsa ta tsaya. Ya tambaya cikin nutsuwa, wane ne wannan? Zainab ta kalle shi, ta yi murmushi mai sanyi, sannan ta ce, kai fa ka ɗauka kai ɗaya ne? Wannan kalmar guda ɗaya ta karya shi. Bai yi faɗa ba, bai yi kuka ba, sai ya juya ya tafi. Tun daga ranar bai kara dawowa ba. Bayan Sadiq, Kabiru ya zo, ya ji labari game da Zainab, amma ya ƙi yarda. Ya ɗauka mutane ne suka kara gishiri kawai. Shi ma ya shiga. Da farko lokaci komai ya masa daɗi, amma ba da daɗewa ba ya fara gane gaskiya. Zainab ta fara sa shi wani abubuwa da ba su dace ba. Ta hana shi hulɗa da abokai, ta sa shi ya rinka barin kasuwanci domin ya bi ta. Mutane suka fara lura, sun fara cewa Kabiru ya canja, amma bai ji ba. Har wata rana ya ga kansa yana roƙonta akan abu mai sauƙi, ita kuma tana kallonsa kamar ba komai bane. A lokacin ne ya gane, ya ce mata a hankali, wannan ba soyayya ba ce,
sai ya juya ya tafi. Daga wannan lokacin labarin ya bazu a ƙauyen gaba ɗaya. Kowa ya fahimci halin Zainab. Idan wani baƙo ya zo ya nuna sha'awar gare ta, sai a ja shi gefe a ce masa ya kula. A hankali mutane suka fara guje mata. Shekaru suka wuce, rayuwa ta ci gaba. Ƙawayenta sun yi aure, wasu har sun haifi yara. Gidajensu cike suke da dariya da hayaniya. Amma Zainab tana nan, kyawunta bai tafi ba, amma darajarta ya ragu. Mutane ba sa kallonta da sha'awa kamar na da, suna kallonta ne da tsoro ko tausayi. Gidansu ya zama shiru, da daddare sai ta ji kamar shiru yana yi mata yawa. Babu kira, babu wanda yake tambayar ta. Wata rana ta zauna ita kaɗai, ta fara tuna duk abin da ya faru. Ta tuna Sadiq, ta tuna Kabiru, ta tuna yadda suka zo da zuciya ɗaya amma suka tafi a zuciya a karye. A karo na farko ta ji nadama, ta ce a hankali da na sani, amma lokaci ya riga da ya wuce. Mutane su riga sun santa, babu wanda ya rage da zai kusance ta. Wata rana ta fita waje kamar yadda ta saba, amma kowa ya kau da kai, babu wanda ya kalle ta. A wannan lokacin ta gane gaskiya ba kyauta bane matsala, halinta ne. Ta tsaya a wurin zuciyarta cike da nauyi, amma babu abin da za ta iya, domin wasu kuskuren idan an yi su ba a samun damar gyara su. Darasi: mutum zai iya wasa da zuciyar mutane da ɗan wani lokaci, amma ran da suka gane gaskiya za su tafi su bar shi kaɗai da nadama.